وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على تبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الكريم. سبحانك اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين معنا. برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اما بعد dukkan godiya ta tabbata da Allah madaukakin sarki muna gode masa muna neman taimakon sa muna tuba zuwa ga shi mun shaida Allah shi kadan ne a cikin sarautar sa bayan da bokin tarayya mun shaida mun ka tabbata da shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa wanda ne kuma a cikin sarki sira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da halayen gidansa ga duk waɗanda suka ba da tsari shi a zuwa da tashar kiyama. Yawa masu sauraron mu kuɗin da kuke muna da musallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam ido a sanin mu ta da kwana 24. Allahu akbar. Allah ya samu gama lafiya. Jiya muna cikin karatu mun kai da aya ta 190 ko surat sa'a inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil layli wan nahar zuwa ƙarshen aya. Na'am bai Allah wa lillahi mulku samawati wal ardi. Allah ya ce lillahi mallakan samai da ƙasa Allah take. Wannan zance da Allah ya mana Allah na bamu labarin ne mana shi ne mai mallaka, shi ne mai sarauta, shi ne mai iko. Ko dai abokan hamayya ne, akwai wanda ya su takara da Allah, akwai waɗanda za su ce a'a ba haka ba ne. Allah ce lillahi mulku samawati wal ardi. Sai kuma akalla wannan jumla da cewa wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya yi tambaya tambaya muna so mu ga kaɗan daga cikin iko na Ubangiji. Sai Allah ya nuna mana kansa ai ga dalilai inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Allah ce la ayati da wani arba. Wannan karatu kamar shimfiɗa ne ga zancen da Allah ya yi wa lillahi mulku samawati wal ardi. Allah ya ce mallakan samai da bayanta wal ardi da kasa. Allah ce lillahi ka Allah take. Kusa bai Allah wannan aya da zamu karanta a yau za mu ga Ubangiji na kira mu zuwa ga kafan kodi zuwa ga tunani, tunanin cikin halitta na Allah. Malam ya karanta wannan ayoyin nan sannu a hankali sannan mu fitar da tafsiri gurgudu. Allah ya mana tsari shi a kan rabu fara na malam da Allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقنا هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا واخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصالحوا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون الله أكبر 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 Allah sanabiya Allah se makamana na jiya idan kun ba banta ba mun so bayani wannan su wannan aya inna fi khalqi samawati wal ardi mun yi shi kila da wannan aya lokaci da babu da baba baka ce yau kun Allah ya da idan mun yi da jiya yau kun za mu dawo ko wanda ya shi mu aya nan yana kiran mu zuwa ga tunani idan mun kuma yi tunani sosai a cikin halitta na Ubangiji za mu karo cikin imani za mu kara jindina ma Ubangiji kusan da Allah wani ne sosai tukunan ka mu dawo kan wannan bayani za mu tafi da tafsirin musallan a hankali inna fi khalqi samawati Allah ya lalle a cikin halitta samai wal ardi da ban kasa nan inda muke takawa muke rayuwa halittar wannan dalilici wannan rufa wannan sama mu ganda ke kanmu da doron kasa da Allah ya ba mu muke takawa halittu guda dubba waqti da laili da sabanin dare wannan hari da yini hujjuga wasu sakiyar wasu wannan yazo ya kore wannan haske yazo ya kore duhu ya taho ya mamaye haske gaba daya sakiyar dukkuta yini da dare haske da duhu Allah ce inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar sai ce la'ayatin Allah ce akwai izina daga ciki akwai karatu daga ciki
ayat aku hujjoji dalilai mu'jiza wanda suke ne kullu alba amma ga mazuwan hamdullah ko mazuwan hankali Allah ya samu da shi bayan Allah irin wannan aya idan kun dora Allah ya jaddada abatar kafar amma da irin wannan aya cikin suratul baqara akwai inda fi khalqis samawati wal ardh sajid وَاخْتَلَفَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالْفُلْكُ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنفَعُ النَّاسَ وَأَنزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِيمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ الْآيَاتِ سَيَجْعَلُ قَوْمًا يَعْقِلُونَ اللَّهُ يَنصَفُ أَبْوَابَهُ تَقَصْ فِي سُورَةِ الْبَقَرَةِ سَيَجْعَلُ آيَاتِهِ لِتَتَبَّرَ amma ba ko ba ke gano wannan ba sai da qabli akhiru da jama'a masu hankali da Allah ya bayani can sai yace masu hankali ke ganewa yau kuma da Allah ya bada halittar sama da kasa da sakiyar dare da rana duk juyawar lokuta ana nan a samu sama ana nan winta yazo Allah ce sakiyar cikin lokutan duka yace la ayati wallahi ayoyi ne babban karatu ne amma kullu al-arbab sayyidan Allah ce mazuwan ne hankali korewa can bakara Allah ce mazuwan hankali nan ma ka ce masu wayo to Allah aku bambanci muna son wanda zai bambanta mana farqi tsakanin hankali da wayo abu dai ne kullu aku bambanci tsakanin su aku bambanci yau shirafin shi wani da hankali yau da mun ci ya da wayo na na bambanci tsakanin su dai je ne ma wai dai ba na mun ya ce kuma ko bambanci ta ba na dai bambanci tsakanin su na ana yi ta yawo ya da wayo amma bai da hankali ko dai ya da hankali amma bai da wayo hankali ne yake da shi mai da wayo ko yana da wayo bai da hankali yana da wayo ma bai da hankali na ana ya kawo ba idan mutum aka ce ga kana da hankali kana da hankali kaman kana da knowledge knowledge ne ke yin ne ke ko hikima ne a kan wayo ne it's more of wisdom like wisdom wani sanar da gifin Allah ya ba mutum tunani tunani ne da bamshi ba mutum ba ba ko da ba Allah ya zama ba to bai Allah ko ban kina ce mala ka ba wai halittar sama da kasa to kuma sakiyar lokuta in kai tunani shi sosai wannan koro Allah ya da aya kana yin dokon wannan kasan ubangiji Allah na da ayoyi da yawa ko al-ayatul kauniyya ayoyi na halitta da Allah ya daga cikin sassarin samaniya ako ayoyi al-maqru'a wanda ake karantawa kamar ayat al-Qur'ani ayat al-Qur'ani ka karanta ka rabu imani wannan halitta na Allah aya ne shi ma amma ido ba zai ba ka daga ne sai ka rabu imani Allah ce da ayatin yahudul arbab bai Allah al-lub shine yani wayo masu wayo masu tunani na muna so ku gane ne wa masu bai da kuka dubi sama me za ku gani shi ya kara mana imani da kuka dubi kasa da muke takawa muke rayuwa da abin da ke cikin duniya me za ku kalla ya kara mana imani da kuka dubi dare cikin dare ne muke gani ya kara mana imani da Allah ya wayi muna cikin yini muna cikin haske me muke gani da ke kara mana imani babu shakka ko wanda ya cikin mu abu abin da yake ke kara masa imani dama haka ne kuma da bai to yanzu haka ne Allah mun sai faka mu tuna mun ka muka wani cikin imani wa idan abin da yake ga mana ya gani yana samun nasuwa wurin karuwa na imani misali cikin hadisi da Allah ya sama ne nan kasa ne dare ne cikin yini ne wala abu ne abin da ke kara mana imani yan wa musu mai na malam kuma sai hada na kaman bi tawon bangare ina hada na zuwa sama yana farara yana zubowa
ba na shi wani babbi ba amma ga kina da zubowa kuma zaka samu ton ne mai yawan gaske idan ka zuba in kuma ya zubo bai Allah wannan kan ruwa na zuba yana zuwa ga kiya ko Allah na mai kasa na amayo wannan ruwa in kasa ya sha wannan ruwa akwai mai bin cikin teku ne ke cikin teku akwai wanda ke shiga cikin kasa idan kana bukatar ruwa in ba ruwa lokacin sai ka tone kasa ka samu rijiya ruwan da Allah ya zo dai ne ya kuma da kasa ya adana mana wani a cikin cikin sa an ba mu ruwa ka ba mu ruwa a shi hadarin da ke sauka karatu ne babba yana da kusan baiwa da kyautai da Allah ke mana dan ba da ruwa ba da cike ne isra ba taba samu abinci ba da me ba ba da ruwa ba babu shakka zuban hadari daga sama ko sakowa hadari yana kara mana imani na amana wa ila wala abu da zai kara mana na amana shine ne malam wani sun sa shi ne da kuri sun zo daga sama Allahu akbar shine da wannan magare malam kana cikin jirgi Allahu akbar mun kada ka kan sama ba kan je mun siya ya ne ya ba za ka zo ka ga wannan babban tiragen nan fasar kaya ana ma ka mai mutan ya taso kuma yutuma yana rajin sama ko kawo safati in ka dubi fuka kai guda wannan akwai inda ka ga injin ne ke sakewa yake ne yake horewa safati wa yaqbilna in ya saki sai ya kama da shi ake kwanto jirgin nan ba mu suka wannan Allah illa rahman wallahi malam ba ka ba ta su ba in ne te ko menene za ka ta so ku sai da bangana ka zo da ni kamar America kana da wani awa 10 kana bakarin sha rataye shi ta san samaniyan nan zuciyar ka bai kama ga wala ba wallahi ko baka da imani imani da ya bace ya ne ya da hawoci cikin ka wa khasa bi da kasan nan da giza ka dan kana komawa ga Allah shi ta Allah ce mun yi tunanin shi mun yi khalaqa samawati dan mun gon wala ba cikin da ayatin da kuma da ba malaka kuma ya ba mu hadari mala ya ba ku abin nan ba sai yanzu sai ko bilan ai scientist da muke ganin ka suna mutishi ne sun copyright ne abin da Allah ya hada shi na sansare dan kan kan da don ku ya kamala su ko tashi da wani sauka Allah ya kara mana imani na malam ba ba da ka ba mu shi ke kwashi kwatina aha shi ma a cikin ruwa bai zan bewa ba mu sha Allah ba ko Allah ba ko wannan duk Allah ce da ayati shi da lokacin da aka yi Titanic ko Titanic suka kara suke daga cewa ga mu ba su da ba duk duniya ba irin sa suka dinga bahari suna gwada kuɗin su da wayewar su Allah ya kare su suka dogo da kansu suna tafiya cikin ruwa Allah ya wani karamin dusi suke gare ta wuce ko da ba ka yi asko kankara mai ba an ga abin da duniya ya ta da hankalin mutane babban jirgi ka duniya ka jama'a abu kadan cikin halitta Allah ya juyar da shi gaba daya wannan na karantar da mu la ayatin da kullu da ba la kace na na Allahu akbar Allahu akbar dan mutum ya mutu ba bayan Allah da malumiya ba abinda la ilaha illallah yake da gafarcin ce yake da barkar da yake da wari abin da ma kamar mutum ya mutu akwai dai kwana uku ko kwana hudu ruwa sati gidan da anguwar duka rayuwa bai tafiya sai an taushe da shi wai walaula al-qabr sara alayka sitra lanutina al-awati wa al-rawabi in ba da Allah ne ya ba mutum kaiwa ya ba mutum fasaha da hikima na biso ba da za mutum ya riga ya mutu ba abin da ke karban sa sai ne sai ka sa ta ce minha khalaqnahu yaje ne wa fiha nuhiduhu isa ciki ka furo ba ciki ka koma dai kuma
kaji ba tabarta an ga wasu aka yi goma ka sayar da ka da sai ta ce Allah ta zumma amatahu fa akbara wannan ni'mata Allah ya mata ta kuma ka san nan muke da kuma ba da bai ka mamaki inda kake zuwa wasu za ka je ka iski رب الله قد صار لحد المرار باقي من تزاقب الأقبار كما قلت يا سودو أكي بسوشي أم بسا جي أتارو مؤمني كافري منافقي من إيماني أنا بسود كوريلا يا أما كسادة يا مؤمني أم فادلا من أبولي ما سكبا لزاك مقبا كرش جلو سحا ينا نجد إيمانا سي munafiqina na wadu ana basarawa la ayatin li ulil albab mala akala bakata wa kala wala tashini a amala abab sirin sala cintu kan yalo da ake yi ko in sala abab wala sirin sala muna so karato a sheikh ko wai ba mu zare shi wala kula bilake ba mu cikin abin da kaka samu wanda yake da hikima a kara mana cikin ai Allahu akbar malam mu da saka karo mana wata aya ta daban ga sabana rati ga Allah ta bunu wa mukalim da kaita amalin ba da bidas ba sai dai in mun kariya mu daga shi karamuna kuna gani ba bidas ga Allah ba abin da ke kare ka ko ko ina sanan ba bidas ba secret bi dubi fa da duniya ta wannan masallacin ta lura wannan bila wannan bila wannan bila a Allah da sarkar abin da aka siyar na sabaka an ba ku shi ma da kallo to Allah na bada wannan kansa wannan tauhid al-rububiyya ila Allah yana tarbiyyatar da ku yana nuna mana kansa ta huskar aiki da halitta da Allah ya yi ne da iman Allah ya sa mu dace dan ka ce mana da aka ce mana kace na ai mutum shi da ba kai kana ka kai da ba ba mun ka sa eh sa la la ma da ka karanta ba an aka ruwa ai mutum ruwa da ba ka kuma zai ba mun ka kai da ba kana shi gare da mai ki tan an ka ka sa mu iman na wannan kuma kai shi ma kullum lafiya Allah ya baraka ya bayan Allah
shine ubangiji Allah ya ce muna la ayatin da hudud da alba yanzu bayan Allah ya rafa da karatu bayan kafafan da kuka haka to dukkan baki daya ubangiji zai gwada mana su wane ne hudud da alba malama Allah ya ce na alladina yaquluna wa qiyamuhum wa qululuhum wa ala juhudihim wa yatafakkaruna fi qalbi as-samawati wal-ardhi رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ الله أكبر الله أكبر بأن الله تسكن آية نقول كربنا ما لمي نأكيدا تبقى كربين من التوحيد ثم أجوى توحيد ما توحيد الربوبية ko tauhid mala al-uluhiyya tauhid da Allah ke gwada mana kansa da hannun halittar sa ni nayi kaza ni nayi kaza kamar cewa da inna fi khaliqis samawati wa al-ardhi sama wal ardi na hada duniya wa ikhtilafal layl ni ma hada sirri wal nahari ni ke kawo haske na yini wal duka muna duban aikin Allah musamman Allah shi kada saka ko ababa da wani da Allah da jiko amma nan Allah bai ne ba bai abata ba sai banta haka sai da amma sauran karatu ne da godin alba yanzu zai fara muna tawaddu akida tawaddu kuma al-ubudiyya ta tawhida ya doshi da ce mu wani yana ma Allah bauta ababa bauta bai Allah ababa bauta ko ne mun lura da to wurin bauta an ce bauta shine at-tasdiqu bil qalb ka kaskanta da zuciyarka ka kudurta ka tabbatar eh haka ne jimi zuciya a ce zuciya na mai gina tana bautar Allah lalu wal iqrar bil lisan hal shirka nutsu bil lisan ya ambata ya tiki yana ambato zuciya na bauta hal shi mana mai yana bauta na uku shine wal amal bil jawari gangan jikinka hannu kafa sauran gaggobin duka su ma su tashi abinda alashi ya fadi abinda zuciya ta tabbatar da shi na su ma su ne su aiwatar da wannan abin da a aikace amma ba ku da uku shine me shine ko kafa sai shi aya da yana Allah ya hada wannan kafa wannan duka ba kiya sai ya ce mana allazina yazkuruna Allah wa'inda suke abbatun Allah suke zikiri amma ko akwai ba Allah da muka ce zikiri tunani suna abbatun Allah idan za ka abbaci Allah kana addu'a kana addu'a da Allah da bi yi laban da bi ne da ba kika ba ku shakka wannan ikrarun bil lisan hal shi yasko yana ambato fi na mudari la ilaha illallah kana subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah kana alhanan almanan badi'u samawat almalik alquddus assalam wa lam yazkuruna allah da habshi jaza bautan allah na samuwa da ne da habshi nabiyu tabangara aiki da gaggantaki insha allah ce kiyaman wa qulan wa hatubi kada shi ka miki ka saya ne ne bauta dan ka miki ka saya cikin din da nake bauta ta kafa fuwa kiyama da menene ta kafa fuwa ne wa qulan wanda zai iya saiwa in zai zama yayi bauta in yayi zama da mai sakira addu'a musa wa ala jubi wanda ne ke saiwa bai iya zama ya farka a cikin ko wanda dai ko ya farka ta ga shafe da ke farka sada wannan mun shi wannan bai kina yana ma Allah bauta shi yasa bauta Allah bai Allah in ba da alishi ko ni ma da gangan cikin ka kiyama wa qula wa hajubi mun samu bangaren tauhidi ta alishi baka samu tabbatar gangan cikin salla ta shi ta bi ka saya kama hannu kai sujjada ka tashi wannan aiki Allah ya bai ibada gangan ciki yake motsi yake wannan ibada so kashi na uku
shine wanda kace at-tasdiqu bil qalb da zuciya da hankali da tunani insha Allah ce wa ya tafakkaru shi sabai Allah zuciya da kaga ai ba sho ba ka kira da mutane amma zuciya ne ya shagala na tsoro da shi ya yi bizi yana communicate da ubangiji idan kana ganawa da Allah kana kira da babbi da zuciyanka wannan lokacin zuciya kana mai kenan yana maka Allah tunani hankali da makarwar da kwasa ba kana tunani kamar da kuma ke ba mu misali in ka rubuta abu kaza yana kira zuwa ga imani da Allah lokacin da kake amfani da kwakwalwarka da hankalinka da tunani da kwakwalwar hakan da Allah baka Allah lokacin nan abin da kake yi na sunan shi ne sunan shi ko da Allah shi sa ku ruhi arwahul ma'ani wa laysa bi aqwa inda wala shaita zuciya wannan da Allah ya ba mu rai da Allah ya ba mu yana da lashi abinci kamar yadda gangan jiki yake bukatar abinci abincin da mai ke so shine azkar azkar kwata kwata zikiri karatu Qur'an wallahi abincin da rai ke so kenan in ba ka ba rai ga abinci kai kullum batacce ne kai kullum gajiyayye ne kai kullum raunanne ne idan ka ne ka so banku safara tuwo shinkafa komai ka fuka ka ba ka gangan jiki abinci shi ci ka karbi cikin ka amma abin da ke rike da gangan jikin nan gaba daya shine rai ba ka ba shi abinci a ba wa banda da sauran ka shi da shi ayar nan ce muke bayani indi mun ba ne shi Allah ka kama sai da yace na tuba da zuwa ziyara gidan wurin Aisha wanda ta gani shi ya umma ta kuma kuma kun da kai kace wallahi ko bai kuma ban ji ta sunna da mu ki bane shi to amma na so ne ka bai ki magana kula to Allah ban da bari wala kun abun al-ajabi ne wala bai da ji ko burge ki mai ban mamaki wanda kike ta magana kuma Allah ya aikata ga ya mun ina so mu samu wannan karatu wai eh wannan tambaya kamar ya fasa da makoki ne sai da dinka tunawa sai da dinka hawaye tana kuka tana share hawaye tana kuka san da kafa hawaye ka kaf kace ka Umar ai aba ba ko zalla duka da ban mamaki ba wani abin su da bai da ban mamaki amma ga daya daga ci shi a koran da yake daki wani ina cikin hannunsa ina cikin hannuna muna rubume muna kauce kan abin da lihafi daya akan gado daya a cikin gado daya muna cikin kwanciya ni da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Allah ya ce min ya Aisha shin ba za ki lamu ce nan ba ba za ki ba ni dama in tashi a cikin wannan lokaci in sai da bauta ga Ubangiji ba don lokacin lokacin ta don kai Allah ya mu ba ka kasa da ni kasu ku ko lokacin na ta ne je Allah ya ce ku zo Allah sai da ni ji da wannan Aisha shi ba don Allah wallahi na so ina kusa da kai ina jin dadin haka kuma na so ba kuma kana saduwa da ubangiji kana gara ba da Allah na sadaukar da raitan lokaci na sadaka na ba annabi Allah dan ki sadaka annabi ta shi Allah wallahi wai ni an wallahi rusaya bi fara sabra ya so masallar hawaye wai geman nan sa san da yake cika da hawaye amma da su da ina hawaye kana kan hawaye na qurara yana suwa ta ila hada Allah wa rajul wa zakara Allah khaliyan fa fata sana annabi na zaka hawaye annabi na kuka ya tashi so kuka ya su da cikin kuka da ya ga salla yana cikin dire haka yana cikin kuka koyi shi da tausaya mai bai jima ba ga sai na bila yana kuka su kuka lafiya a cikin as-salatu khayrun min an-nawm lokacin salla ya kai annabi ya bude kofa dama bila ya zo ya tini shi ya kuka da mazan Allah ke yi kina rasulullah bayanan da Allah ya fara da nan ne ai mutuwa ne a cikin shi'a wata basifa ta sauka da nan cikin shi'a annabi don Allah kai ko da Allah ya zama da kai kanka ma ta kaddama da zamba ka kuma ta akhara annabi menene ne kai da wannan hali annabi shi'a bila ka san ka ba ka mamaki yau cikin daren nan Allah ya saukar mana da wasu ayoyin Al-Qur'ani ayoyin nan su ne suka sa ni hawaye
kuma kaito kuma kaito wanda zai karanta su bai tadabburi da yadda ba kuri a cikin wannan ayoyi ba annabi sai karanto wannan aya inna khalaqa as-samawati wal ardi wa ikhtilafa al-layli wan nahar wallahi ma'ana in ka zauna kana tunani sai sha Allah ubangiji za ki mamaki zama wannan kun da Allah ya kai da idan wanda kawai yake da duwa ko da kai zama ka kana da idan wanka wallahi ka ga wani abu ba a kan ta zuwa kai na kasafa wani sama to ban cikin wannan barawar bile da yanka mene su ka ga mamaki za ka bile da jini da ta zubowa Allah ya lullube ka kawata a lantar da mu a hinayi wani tsanin washe takwai wata dainaru a najidai shi sa kuma ina da abana shi sa ce allazi na ya tsoro na ba waɗanda kagansu suna zikiri suna fatakun ba wannan tafsiri ne na tafasiri wasu malaman tafsiri sun tattakar cewa allazi na ya tsoro na ba ayyu sabdo suna masu sabra sallah nan shine zikirin da ake nufi don dalilin Allah ta kiyaman wa quluna wa ala judubihi ma kowar da suke sallah a tsaye a koma sallah a zanne a koma sallah ma a kwanci kisa kiyaman wa quluna wa ala judubihi akwai sahabban annabi Muhammad sallallahu mai suna Ibrahim da Husayn ce ya Allah da Allah na kamu da ciwo an ci ciwon nasa irin da ya shara kamar kace kamar ciwon nan na zamanin da so wasu kace a ciwon ne irin na kamar ciwon da yake kare mutum da ajibi da sai wani sabba annabi sai zai sallah ya bari sallati mai kamar salli fa iman amma kai sallah sai fa inda ka tafsi in ba ka sai wa kai sallah fa sallati qa'ilan tazanna sallah فإن لم تستطع إن باك إياها فعلى جنبك فقلت ما غيري تبكت عن داما كي سبرا وصمت الله سبحانه نقول باك إياها فقلت غيري بيمي كي سبرا تبقى الله نا تبايا ألا يأتي شمنا الذين يذكرون الله في كل إيه ما صفا وتفقنا شكل مكا تكا أما سألا بيشو قوة وشارع خياما وقودا وعلى جنبه فعلا قياما idan ka kawo to in ma yana sai ko yana ne ko yana zanne ko yana ne ko yana kwanci wala min ibad da aba ba wala ko ga wala abu to ke shi ba da wannan kuma to Allah ya ce muna masu tunawa da Allah suna sha kiyaman wa qulan wa halalumin akan ka haka ana ba mu labari suna ambaton Allah ko wani lokaci malan nauru ne aka ce muna bai tafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh wa yatafakkaruna suna ainihin tafakkuri da kwakwalwarsu da zuciyarsu da hankalin da Allah ya ba su fi khalqis samawati a cikin halittar samai da Allah ya yi wal ardh da kuma ƙasa nan duniya halittar da Allah ya yi to suna cikin wannan tunanin bai Allah tunanin nan ke kisuwa da imani sannan Allah ya ba mu labarin suna da addu'o'i daidai guda biyar da suke yi addu'o'i guda biyar da yawa musulmai masaurari addu'a mutanen da ke ambaton Allah mutanen da Allah ke yabon sunna masaurari addu'a da suke yi daidai ne guda biyar mu ma mu kwaikwayo da shi Allah ya karɓa mana Allah ya sa mu dace ba biya don Allah ya gwada mana su yin addu'a guda biyar sai ce fasta da malaho rabbuhu shi Allah ya karba musu inji da fa sadiq yana cewa wanda ke san tsakanin shi da Allah Allah ya karba masa bukatunsa shi ma ya kufa kan addu'o'i rabbana guda biyar da don da suka yi rabbana guda biyar Allah ya ce fasta da malaho kai ma kana da wani miyan bukata kana iya shigar da wannan hanto a ciki ubangiji zai yaye maka Allah zai karɓa mana Allah ya karɓa mana gaskiya da farko ma da hanto na Allah ya ce na rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban na'am idan suna tunanin suna cewa rabbana ayya rabbana rabbana ya ubangijinmu ma khalaqta
ba halici haza wannan ba ba tilal kaman banza ba ba kai wannan don wasanni ba menene halan nan sama da kasa dai ko gobe ai an ambaci ababa ne wannan an ambaci sama da kasa da gobe da abin da yake tsakanin su idan ba ka banta hala ababa da yake tsakanin su kaman me kaman mutu kaman sauran abin da ba ka ji ko yasa rabbana ya ubangiji ma fadalta hasa Allah wanda ka halitta da kai a ba kai halitta na ba sai dan kaman banza ba ko ba silan domin wasanni ba la ilaha illallah Allah ya ma khalaqa as-samawati wal ardha ma la wa ma bainahuma la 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 minhu ko in ta ka sama ta na mutai wa abasan Allah wa ya hadinta nan domin wasanni ba Allah ya hadin sama da kasa da kai mutum da kawo ka duniya ba tilan banza aka ba wata hikima ba ba manufa ba ba yasa masu hankali masu wayo yan su kalli duk wani halitta na Allah sai su dawo su ce ma Allah rabbana ma khalaqta hadha batila a wannan ba banza ba ne fadin haka ya gode wa yabo ba ne suna nuna ga wanda ya Allah bai gode ne ko ku a'a ma khalaqta hadha batila ka Allah wannan abin ka ce shi da wahdatan ido bai kamata abin ya zama haka abin wasanni ba ya sace subhana suna ma Allah kilali suna ma Allah yabo ba Allah bayan su wannan yabo da wannan kilali sa'an da suka ce faqina azaban nar Allah saboda haka faqina Allah kiyaye mu qina Allah kare mu qina Allah sa sharbati tsakanin mu gaban azaban nar azaban nan ta wata jahannama Allah kiyaye mu ba Allah muna dogon ladabi a wurin neman abu wurin fahimci lillahi masalul a'la za ku ba da misali don a gane idan kana neman abu wurin mutum in ka je wurinsa babu shakka akwai ladabi da biyayyar da za ka yi da bukatar da yake ya biya muna ga wasu hala aka raba ka zaro wallahi malam ai ba ka tsara kai malam da ba mu ne kai malam da iya yi ka wallahi malam ai yiro ku zamu nan da malam sai da ma ta addu'a suka ba ana ko ka kware da ma sheikh an suka aka yabe shi aka suka wallahi malam ai ba ko ba ki ya yi ne ka sauka da miya aka raba ka da wannan ne mara mu suna saka lokacin in ka zo ka ko ka shiga ba sai ba ko ba malam ba kuma ka wannan ba da kawo ai man da kawo kudi da da su da ko suna haka ne ba ne da ka ba amma an ga sun kai da kai ne ya kare da bi shi kamar addu'a kamar addu'a kamar addu'a sannan ka shi mana ababu na nasi kaga lokacin Allah ya kula ba alhamdulillahi rabbil alamin ya boni ko ar-rahman ar-rahim ya boni kisa malik yawmiddin kana ma Allah kilali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kana ma Allah ya ko in kai yabo Allah in ka tsance ne ihdina siratal mustaqim shi ta bawa Allah in za ka roki abu wurin Allah ka fara shi fida da yabo Allah Allah na so ka yabe shi sosai in ka yabe shi sa'annan kai roko nan Allah ya sauce ka ma rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka bayan su yau sun sauce ne faqina azaban nar Allah mu ba muna da abin da muke kawo daga gashi ne ka kiyaye mu ga abin azaba na jahannama Allah ya kiyaye mu daga gashi
Subhanallah, addu'a ki na tafakku lalu mi hatta yashi. Na'am. Rabbana innaka man tudkhilina wa faqad akhzaita wa ma lidh-dhalimina min ansar. Allahumma rabbana ya qawwal bidhum. Innaka hakikan cewa kai man tudkhilina nara wanda ka shigar da shi jahannama. Allahu akbar. Wanda Allah ta sa shi wuta man wanda tudkhilin nara za ka shigar da shi ka ba shi mazambi a cikin annara wuta babu shakka faqad ahzaitahu wallahi ka tuzatan da shi duk wanda har Allah ya yi khuzuhu wa qulubu thumma al-jahima sallu Allah duk wanda ka shigar da shi jahannama faqad ahzaita kalman al-khizyu kunya ka kunyatar da shi amma abubuwan banci tsakanin wani ya ji kunya da an tozatar da shi tozarwa mai Allah shine Allah ya tona sai rinka ya kunyatar da kai ya wulakanta ka kana nan takaici kana nan wulakanci abinda ranka bai so shi da kai da shi ka wala kai to suna addu'a suna cewa Allah innaka man tudkhilin nara Allah duk wanda ka shigar da shi jahannama babu shakka mai shi ya rufita mai shi ya guda guda kasantu mai shi babu shakka ya ji kunya shi yasa Allah muna roƙon ka wa ma lizalimina min ansar duk wanda zalimi duk wanda ke zalunci ran tashi a kiyama Allah ya kore ma lizalimina azzalimai ba su da min ansari matsi maka ba su kare su gaba da azaba ba Allah ta shi kiyama aka haka bai Allah wannan addu'a ne da za ku yi Allah ya kiyaye ka fara kunnan ta shi kiyama annabi Muhammad sallallahu yana cewa a cikin Qur'an Allah ya tabbata ma yau fa la yukhzil Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma bai Allah annabi Ibrahim ya addu'a wala tukhzini yawma yub'atsu Allah kada ka sa kunna ranan da ka ga da mutane bai Allah sai ka saura a cikin ranar kiyama Allah zai zo da mu dai bayan daya muna sai sinara gaban sa a cikin kotu ruwan gici sai a kiranta in ka roƙa saya Allah zai muna hakura ka bidiyo ka la ilaha illallah bidiyo da aka roƙo na da ka saban Allah ka tun daga ran ka fara ka har ran ka shirin ranin kawai za mu daya bayan daya ana nuna ma duniya wani dan wani shi dan wani ya zo duniya lafiya ga rayuwar da yayi ba kuma in an tunda kule wannan kasance ko wani shi ko wani gani har Allah ya ce a rike ka da jahannama ba ku shakka ba wanda yake wulatacce wa rana kamar ka isa Allah ya ce ba da zalimina min aqsa ba kada wani mace mai a wannan rana shi yasa addu'an sunan bai Allah sun san darajar Allah suka san shi Allah suka san azabun Allah suna neman kariya daga wani Allah Allah ya kare mu daga wannan jahannama Allah ya kiyaye mu daga kunya da tashi kiyama ranan saiwa fi yawmin kana idaru 50000 sana za a wannan saiwa sai a ce kai ba wa Allah a wannan ranan ranan jin kunya ina yau ba tubu da sarai fa ma da hudun kuwace wa la nasir shi yasa wannan mu'minai suna cewa rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita wa ma lizalimina min ansar ba da addu'a su ga hukumin Allah ya ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi نعم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا صنع جوا يا أوبنجيمو إننا للي موبا يا أوبنجيمو سمعنا منشي بيانا أننا فما أرومنا كينا سوسيا صنع جوا لك سمعنا منشي مناديا ونبيشيلا Allah manji mai shira donaji yana kira lil imani ai ila iman manji ana kira yadda ake shira ana shira ga kira zuwa ga imani zuwa ga addini zuwa ga musulunci
fa amanna sai muka imani tabbaya dan wane ne da wannan shelan nan wa ke wannan kira muka ji muka imani shine wa ha Annabi Muhammad ne shi muka ji muka imani mun ce samina muladiyan mun ji bi kira yana kira zuwa gaba da gaskiya da Allah fa amanna shi muka imani wa muka ji yayi kira muka yi imani muka ba da gaskiya da Allah Annabi Muhammad ne da to shi ne kuma ya fara jama'a to wannan musa da mun san cewa ba Annabi ba ba mu zaman da Annabi ba kuma ba wani hanyar da za mu bi musa kamar ga Annabi ya kuma ba da muka musa na'am eh Qur'ani Allah maka albaraka wa nabara wasfa da bin tafsir ka shaka ba inna sami'na munadiyan bi kiran da washi alqur'ani da qur'ani yana magana yana kira yunadihi to ka ce wai qur'ani na magana Allah ya kuma kullu huwa ilayya annahu sama'a nafarun ha fa qalu inna sami'na qur'an ajaba ya alihi tadbir ila kashu qur'ani na kira ko mai kira ko qur'ani na kira akan haka bayan Allah manufa nan shine ana so ku gane me shi lallan dan ba mu ce mu Allah ne daidai ne wai kuma qur'ani ba mu Allah ba ne dan kuka ce qur'ani kuma ne ba dai ba ne don ba mu Allah a ko ni a ko qur'ani a hannun mu wal qur'ani muke karantawa muke sanin Allah Allah ya zuma cewa samina munadiyan yunadi ma'ana kuka ce mun ji ne kira zuwa ga imani daga ce mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani wanne ya fi kafa sarwa sosai Allah ya kuma yana samina munadiya mun ji wani ne kira yunadi yana kira ne imani da imani bai sa ba cewa mun ji wani ne kira zuwa ga imani ce muke imani me yasa wani ne kira kuma yana kira zuwa ga imani me yasa ba Allah kuma sa kwalwa ba na na ma ba ai boshi ba shine kira kuma ai boshi je an kwala kuma ai ne yake shine me kira dan na ma da kira na ina tabbatar Allah baka barka bai Allah kira inda ake sabila munadiya mun ji wani mai kira kira na nan da ban daban ana yi wani kira an fi zuwa ga yaki ne wani kira ba zuwa ga siyasa wani kira ba zuwa ga kullum kafa ne haka ba ka zawo ya zo wani kira ka je shi dai shi ma ka zo ran sallah ko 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 ka ban daban ma eh ai shi ma ya kira ko ba kira ba ne munadi ne yana kira amma sai ka ce wannan kira ta babbanta munadi lilima ai ila liman an aminu bi rabbikum yana cewa ku yi imani bi rabbikum da ubangijinku akan haka fa amanna sai ku yi imani da za a ba mu Allah ne kira ko ma qur'ani ne ya kira fa amanna sai ku yi imani na mala da rabbana ya kai ubangijinku wannan shine addu'ar sahudu faghfir lana dhunubana Allahu akbar Allah ighfir lana dhunubana kalmar ighfir maluma suna ce wa yaghfara ma'ana shi ne as-satru wa taghziya shine a rufi abu a kuma share kira faghfir lana Allah ya rufa mana asirin mu na zulubun mu ko faghfir lana Allah ka share mana zulubun mu to dan sai aka ambaci ababa guda faghfir lana dhunubana aku dhunubai wa kaffir anna sayyi'atina kuma kakkarimna kurakurai menene dhunubai menene kurakurai sai malama ya cewa wa dhunubana ay faghfir lana ka gafarta mana da kaffir anna wa kusadduka ɗaya ne amma suka haru sai a bambanta labar ce faɗin lana ba a wanne ne manya manyan da duka ka sani Allah bai so amma sai ka je ka aikata ba ka ga wasu kuma ka Allah faɗin lana zunubala a wasu kuma kana da duka na nan wanda ba da son ka ba ko da rashin sani
shekarka da ka aikata ko shi ne kuka fara anna sayyi atika shi sa ne kuka umman da kokana akwai wanda aka sanda ko ta bayani ba akwai wanda ba sani ba shi sa Umar ko Allah faghfir lana dhunubana dhunubakum wa kaffir anna sayyi'atina ka kuma karkare mana dukkan sayyi'atina kurakuranmu da laifukanmu sannan wa tawaffana Allah in za ka kashe mu Allah muna roƙonka ka fid da rabbu ma'al abrari tare da mutanen kirki masu roƙon Allah ma'ana Allah kada ka sa mu kauci ka sa mu kufa akan bautarka har ranar mutuwar mu ya kai dan karo karban rai Allah ka sa mu shika da imani ba mu shi a nan gaba ban ban su kina har Allah ya yi maka laifinka dan kurakuranka in an kankare maka shi sauran abuda ya Allah ya baka shi shekara da cikin wata Ramadan amma wale ba kalamuni kamar sabon shekara ba ka fada wa cikin wata laifi wanda ba sai ka ce wa tawaffana ma al abra Allah ka sa mu kufa tabbata kan bautarka in za ka kashe mu ma ka hansura ku muna tare da al-abrari Allah cikin da al-abrara da dina Allah ka sa mu daga cikin su mala addu'a su karshe ne Allah ya ce rabbana wa atina ma ma'atana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah na'am innaka la tukhlifu al-miizan na'am suna cewa rabbana ya ubangijin mu wa atina Allah ka bamu ma wa'adtana abin da kai mana wa'adinsa Allah alƙawari da kai mana alƙawari da Allah kai mana wa atina Allah ka bamu wannan alƙawarin ma wa'adtana ala rusulika abin da manzannanka suka gaya mana abin da safan da manzannai suka zo da shi suka gaya mana na daga alƙawarin ka daga bidan abin da za ka bamu Allah wannan alƙawari wa atina ma wa'adtana shakati ala usulika akai akan hajjin manzannanka abinda manzannai suka gaya mana suka karantar da mu na daga rahama ubangiji na daga aljannan Allah Allah muna roƙonka wannan alƙawarin Allah ka faɗa Allah ka ba mu wannan alƙawarin wala tukhzina Allah kada ka kurjatar da mu kaga nan sun sa da mu ta wannan addu'a yawmal qiyamah sirana tashi qiyama innaka la tukhliqul mi'ad Allah kai ba ka saba saba ba ka saba ka wani bane innaka la tukhliqul mi'ad Allah kai ba ka saba alƙawari Allah ya taimaka mana to bayan su wannan addu'a suka yi wannan zikirin so kuma ambaci Allah da harshe suka ambaci Allah da hankali da tunani suka ambaci Allah da zuciyar su suka ambaci Allah da dangantakin su suka tattara yin wannan addu'o'i da ya guda biyar bayan su wannan ababa duka baki daya me suka samu da ayar da karshe wanda ke Allah ya ce na as-salamu alaykum rabbukum ila sai ya karba musu rabbuhu ubangiji ai Allah ya karba addu'an da suka yi sai Allah ya tsara ni la udi wa amala amalin nanku min dakare amma addu'a da mun sokra Allah ya yi Allah ya ba su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shi da annabi sallama suna hira sai ta ce ya rasulullah su dewa ina ga idan Allah in zai zance a cikin alqurani sai da dinga ambata maza
dai an fata ga mata dan zai wato hijira ne zai wato jihadi ne an fata zuwa su fa kafarta ne la ga sauwewa wato maza wato maza haƙi an fata mu mata ba me rabon daga cikin safin da Allah ya baka da Allah ya masa ka fada wa sha Allah ta fada aya maza Allah ya ce da tafasta da Allah rabbuhu anni la usiu amal amilan minkum Allah wani ba zai tozatar da ko Allah bai bata bai ainihin rage amala amilan minkum ainihin ba a yi daga cikinku min dakar sawa'an namiji ne aw maza ko mace namiji ko mace idan ta yi aiki ba a dukkan min ba shashi da shashi daidai ne a wurin Allah Allah bai da maza da rusu ne mazaje da tauratar da mata da su mata a'a kowa ɗaya ne a cikin aiki a cikin shafin addini da Allah Allah ya fara zina hajaru kamar waɗanda suka yi hijira da son su gina wa ukhri min diyari da waɗanda aka fidda su a cikin gidajensu da ƙarfi kenan wa uzu fi sabili da waɗanda aka aiki cutar da su a cikin aikin Allah aka kwace duniyarsu aka wulakanta su aka raba auren Usman kwace matansu aka raba su da diyarsu uzu fi sabili aka musu wannan tuka fi sabili a cikin hanya ne Allah wa qatalu duk da shi suka yaki wa qutilu aka kashe su Allah ya ce wa'annan la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wallahi ni Allah zan kankare zan share musu sayyi'ati duk kurakurarsu saboda Allah ayan nan na gwada mana matsayin sahaba daga Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhina wa'ada ajaru suka yi hijira wa ukhriju aka fitta su cikin garinsu suka bar da suka bar ƴaƴansu suka bar dukkan abin da suke mallaka wa udu kuma aka tutar da su aka yi wasu duka ga su sinira ga su mushrik ga su bilal ga su ammar ga su yasir ga su sumayya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rubuta cewa ya tada ala ya yasir ta ilaha illallah ga sumayya an fatar da ita an daure hannaye daga bafuwa tana fice da yare ga ma ana mai bulala ga bansa yasir yana aure ana mai bulala Abu Jahal ya zo da dauje ya nemi ta kafin shi ta kiya karshe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rawo cewa sai tsan da su an dore su ana musu bulala annabi Allah na kallon su bai iya bai abin da zai musu sai ta musu sabura ala yasir fa inna ma wa lakum aljanna wa hakura kuri ni kau alkawari ni sakai na da ku kuma halko ku hadda da tashi a kiyama bai Allah wannan bai Allah Abu Jahal ya fidda da wuce ya dasa a cikin farajin ta da kashi ta ya kashi ba ba ban amma ya san aka kashe shi shi amma duka da azaba ya kanya masa ya kalabaita ya rasa yadda zai aka nemi ya bashi annabi ya zagi annabi kan ya gani ya furta kalma da kafirci ya bashi annabi ya zagi annabi bayan ya wannan magana sha karbu da shi bayan ya dawo gida sai shi da yake kama kufa ya kulle ya dinga kuka yana hawa yana ga ya hallaka labari ya kai ga manzo Allah ai amma ya fita amma ya kafirci annabi ba da aka dauko shi aka kawo shi amma ya aka yi sai buru manzo Allah annabi ce lokacin da aka ce ka zabe ni ka bace ni har shi kake magana sai ka zuciyar ke yi ya ce wallahi qalbi mutma'inna bil iman zuciyana na da sai yana cikin imani sai manzo Allah ce amma in adu fa'ut ko gobe dan an gama da ke an nema abin da aka so ku faɗi in dai harshe ne zuciya a ko imani Allah bai ka maka da wannan bayan ba wa la tukawu fi sabili wallahi ta'ala ababan da ake rubuta ne yau addini ne gare mu wallahi sabon manzo Allah in dai ba za ku gode musu ba ne wallahi bai kamace ba ce su ba hajar wa ukhri wa udhu jahanna duka kuma Allah ce fi sabili saboda dai Allah ne wa ta wani ba wa qatalu kuma su kai yaki
nabiya wa kutilu aka kashe wasu daga cikin su Allah ya ce wa innam sayran suwa la ukaffiranna anhum sayiatihim na kankare na dinki share kurafun su kuma ya dan masu ne da mutane ne wa la ukaffirannahum kaje aka daga suwa ga gurin tawqi'i safina kalam nam wanda ke muwatta da kasar Allah ya ce wa la ukaffirannahum wallahi ni anda nas shigar da su ina jannatin jannatin Allah waya ba su dawo da to wanda Allah ya ba su in kai yau ba sai Allah ya ba su ba kai da wahala kai da bayani ko ga kuma jama'a Allah ya ga tabbatar da kalla ya Allah wa al mu'minina in yubadu laka tahta shajara Allah waya ba su ya yi su dan ba sai a ba haka bane kai da wahala Allah mana kariya insha Allah ce kuma wannan tadili min kafir al-ha sai ce tawaban min indillah Allahu akbar tawaban daraja tawaban fadla tawaban masayi ne mai girma lada ne mai yawa min indillah daga wurin Allah da Allah zai ba su wa ma indallah khair wa ma indallah wallahu indahu husnul thawab abin da yake mun Allah shine lada mai kyau dukkan muna neman Allah sa mu samu kurakuraba kuma Allah ya yi musu wa dan salama wa Allah da suke jihadi wallazina ja'u min ba'dihim ni da kike nan me mutu da shi ga kuluna rabbana ighfir lana aha wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina Allah ka sa gindi da gashi da hasada zuciyarku da kiyayya da sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ka dada Allah ka ya rabu rabu fa anta man da sa'a nan sai Allah ka gobe gobe mai kwakwana da wannan sura gobe Allah ya ma kare tafsirin surar Ali Imran Dala, benda. Asyik. Bila raja ni, tak boleh raja ni. Teka yang malu dan tak kita bersyukur lah. Aku di zaman yang sangat awal zaman ni. Allah siapa pak? Baiklah. Bumi mana ada pun kau tak sentuh sentuh hari ini. Walau tak sih mesti besar. Masak jiru agak terkuman yang tak semua. Mula dua beda lagi. Agak siapa kau mana? Baiklah masya Allah akbar. Masak siapa Allah akbar. Jauh kuma kau mana azmi arwana isyarat terkuku. Jauh rana apa? Warna rana tak cuma nasi dan kapal Allah tak sih tiapa. Mungkin kau tak tahu. Zaman Allah ini. Zaman ini kau pakai zaman.